Assalamu alaikum. Idan wannan shine farkon shata mu da Allah ka daure ka danna mana subscribe da kuma alamun ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Tufa Atiku ya daga hankalin Tinubu ta inda ya bayyana hujja ɗaya a kotu na cewa tsige Tinubu a bashi Najeriya. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya bayyana cewa tabbas shi ne ya lashe zaben shugaban ƙasa, inda ya bayyana hujjoji a ƙasa masu ƙarfi. Ku dakace mu don samun muku jin ƙarshen rahotanninmu na yau da safe. Za mu je mu nemo muku in Allah ya so yadda. Dan Allah ku daure ku danna mana subscribe da zarar mun dora za ku sani. To Allah ya samu dace.